Allah. Ko za iya rera mana baiti ɗaya ko biyu a cikin ta? To bari mu ga ko ɗaya da amshi ko. Ga ambato ga abin ambata manzan Allah, ya zal jalali kalamun ce bawanka hafiz zai zance, batu ne na so yau ma zan yi na gaibul guyubi cikar dace, a alal mukami cikar matsayi sirrinka wanda kake bance, matsaya mafara madakata ƙarshen faɗi asrarullah, labbaika ya mahbuballah. Masha Allah, alhamdulillah. Kamar yadda ka faɗa ita ce wace ka zaɓa, to wace ce kake ganin al'umma sun fi nuna kauna raja'a a kanta haka? Ita ɗin ce dai. Ita ɗin ce dai. To a cikin sha'ani na yaban fiyayyen halitta na musamman waɗanda mutane ne waɗanda za ka ce sun zamar ma kamar tsari kaiwa ga inda kake a yanzu. Na gaya muku a irin wannan tsarin na harkar yaban annabi sallallahu alaihi wasallama da yake tun ina yaro ba layin na biyu ba, makaranta nake. Wato akwai da ga suna haɗa karatu da wani abu, wani kaga yana karatu amma yana zuwa gurin kanikawa, wani na karatu yana zuwa gurin masu ɗinki teloli, wani na karatu kuma yana zuwa kasuwa, wani na kowa da abin da Allah ta'ala ya zai tashi kai. To za ga yana karatun amma kuma yana bin wasu sha'irai suna wani abu, to ni kuma Allah bai taɓa azurta da wannan ba taɓa zuwa. So duk abin da zan kawo saurara nake a rediyo in ana yi, tunda kullum gidanmu za ka ji ana jin wannan yaban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To gaskiya ban biyo wannan layin ba. Yawwa, so abin da na sani ma sana'an mu a cikin gida muke. Mahaifinmu sunansa Alhaji Abdullahi Mai Hula, da haka harka hula ita yake yi. To tun muna yara idan maimakon wato a ce an ba mu wasu 'yan taƙi na aure wanda ba mu karatu a cikinsu, to ba zai ba wa ma'aikata a kasuwa ba, ko in ya ba su yi iya wasu lulan gida ana yin cin baki irin su zita ɗin nan yanzu babu ko akwai farar hulan nan, to za ga muna irin wannan abu da haka in ma ba mu karatu lalle wani abu muke yi wanda zai dan kare mu, kuma in muka yi mahaifin mu ne ma biyan me yake. so a haka muka taso din, ba mu taba zama tare da wani sha'iri wanda zamu ce mun kalli wani ba, amma in muka zo a rubutu kuma sai mun kalli mahanga, tunda muna karanta wato kasidun sha'irai daban-daban. Wato muna yara irin su malam Rabi'u Usman Baba, su malam Bashir Bagaji yan Tandu, su malam Bashir dan Musa, su Bashir dan Dago, su muke saurara. Abun sun tasirantar da mu kwarai da gaske. To bayan amma mun fara karatu muna iya fahimtar abin da Balarabe ya faɗi, ko sai muka koma muna irin duban su ishiriniya su alburda. So amma da muka zo kuma kirjinmu ya fara ɗaukan wani haske, annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ga ko da wa'ancan ba salance ba, to gaskiyar magana shuhudu mai yana cikin diwanin Shehu Ibrahim, to wanda shi din ne kuma har yanzu ke tasirantar da wato zukatanmu gurin abin da kwakwalenmu za su yi nazarin sa, harshen mu ya furta, ba mu samu sama da shi ba. To in akwai wani jagora a harkar yaban sayyidina Rasulullahi wanda ni nake kalla, to zan iya cewa Shehu Ibrahim Kaulahani, gaskiyar magana, saboda har yanzu ban samu wanda zai iya mai gurbinsa ba. To a cikin abokanan yabo fa, wane ne abokinka wanda kake jin ya matukar taka rawar gani a rayuwarka wajen yawan tsayin halitta? To babu sama da Fadar Bege. Fadar Bege kwarai da gaske. Dan shi ne na san wato mun yi wani irin rayuwa da shi ta ruhi da ruhi ko. Na Amina zai buga mota da Kano ya tafi Mina gurina, kawai don mu duba kasida yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me na fada nisa, awa 6 za ka yi kana tafiya. A wancan lokacin ma ba san titi ya lalace sosai ba, ko so za ka ga kai na tasirantu da shi kwarai da gaske. Bawan Allah ne kuma mutumin kirki ne, masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda da suka yi min tambaya, in ni kasida ba ni rerawa, to she dinga ca muryar mu iri ɗaya ne fa, ka dinga yi, zaka iya. So amma kullum ina jin ba zan iya ba.
ba zan iya ba. To ya ban karfin gwiwa gurin farawa. So tun kan ya rasu kuma sai wani mutum ya shigo cikin rayuwata wanda shi ma ya dinga fushin ɗina. Rera da bakinka, rera da bakinka. Ni kuma ina ga na shagala da wannan rerawan saboda kil aikin rubutun ya tsaya. Shine Alhaji Ahmad Mahmud na gudu kenan. Ya ba da tasiri gurin ce maka harshe na tun ban hawa ma kiɗa ne. Gashi zan rubuta a shauƙi a faɗi ma a suma ana sauraron abin da ka rubuta, amma kuma kai in ka faɗi da harshenka sai ga kamar ma ba za a saurare ka. So amma da shi ɗin da tasirin Mahmud na gudu na samu jin daɗi kwarai da gaske, har ya zama ni ma zan yi kasida in zauna a saurari me na faɗi ɗin a ciki, kuma in ga wani ma yana ji ko gidajen rediyo sun siya. To ni ne kuwa. To shi kuma wannan gaskiyar magana kusan Fati Begi ya ja wani kaso amma bai tsawon rai ba, Allah ya karɓi ransa. To har yanzu a ga Mahmud na gudu babu wani mutum da muke harkar kasida da shi kafaɗa da kafaɗa ko kamar sa, gaskiya babu. Bayan rasuwar Fadar Begi, Allah ya masa rahama, ya aka tsinci kai a fagen jimami. Ban ɗauka zan iya tsawon rai kamar kai shekara 10 bayan rasuwarsa, wallahi ban ɗauka. Kai ban ɗauka ran da ya rasu zan ƙara sati guda ba, saboda irin wani wato nauyayyen tsoro da aka aje akan zuciyata da neman zuciya, cewa wanda kullum yake faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama kana jin zauƙi da shauƙin abin da yake faɗi, wanda kuma kullum kuna tare, wanda kuke wato zan iya cewa a raba zamantakewa. A gane irin in ba kai ba shi, in ba shi ba ka kuke kalla. So ko kwatsam lokaci guda ba tare da wani dokuwar jiyan da ke nuna cewa rasuwa zai ba. Tunda abin da yake damu zaɗin ba za mu taɓa ɗauka wai nauyin abin ko ƙarfin ciwon zai kai a ce wane ya tafi ba, sai kuma kawai ka neme shi ka rasa. To gaskiyar magana mun ji ba daɗi, kuma har yanzu muna kan ji ba mu daina kiwon fada ba. In aka ce shekara 10 da rasuwa, wato lissafi ne kawai zai tabbatar, amma mu a cikin zukatan abin da muke ji irin kamar deeply inside our hearts, kamar wato ɗazu ne ko yanzu ne aka gaya ma cewa wani fa ya tafi, inda ba za ka yi ƙarfi ya tafi, amma dai kana jin nisa ɗan ƙanƙani ne can ka muna ta, inda kullum sai ka ji daga gare shi, ko kullum ta Allah shekara 10 ba ranar da wani ba zai kira ne mun ta'aziyar sa. Kuma ikon Allah, ko ba na kasan nan, ko ba a kiran awaya ba, wallahi sai Allah ya dan da wanda zai ce mu ya hakurin wani. To kaga kullun zan dauka yanzu ne ya rasu. Wannan shi. To ya lamari ya kasance bayan haduwa da kuma mai ɗakin ka wanda kuka dinga yabo tare. Wani irin shauki zaka ji in ka tana cewa wacce kuke yabo da ita dan a Islamiyya kuma ita ce yanzu ba ta kasance mata? Ina godiya Allah da wannan baiwar da ya mutu. Wataƙil da a wani ta'aura masu naji na nemo ta zo ki rera kasida ko wani abu, saboda aikin na fi so fiye da auren. Wai mai ta maka? Wannan aikin na Annabi shi na fi so fiye da auren. Da haka wannan hidimar ta manzon Allah ita ke rike da auren. Ba auren ke rike da hidimar ba. Dan hidimar tana gaba da shi. A ambaci sayyidina Rasulullahi ai kaza, wancan aure iya mu biyu ne. Na san zaka gane haka. Shi kuma wannan hidimar da muke muna ma al'ummar manzon Allah duka. So shine abin da yake akwai. Da haka ina alfahari da kasancewar ta mata, kamar yadda na san tana alfahari da ni a matsayin mijinta. Wannan shine kawai, sai dai mu yi addu'a Allah ya sa aikin ya tafi har gaban sai da rubutu. Za mu dawo ga rayuwa dai. Me ya fi sa ka farin ciki a rayuwa? Gaskiya babu kamar in ga ana faɗar Annabi ya fi kowa. Ina jin daɗin wannan, ko da makaho na gani a hanya, ko ƙaramin yaro mai abin nan, so ko wani babban mutum wanda ya zama tsoho ko wani abu, ka gane, ko kuma in ji irin har wanda ba mu haɗa addini ba, amma sun gane cewa Annabi na sama da komai. To ba wani kalma da yake min daɗi fiye da wannan. So sai dai kuma in ce yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya, dan dai abin da kunna da jini ana rera, to kana cire alqur'ani yaban manzon Allah ne zai biyo ba. So now sanya ka bakin ciki a rayuwarka? To gaskiya abin da nake dana sanin ma zuwa duniya da shi shine irin abin da wani zuwan zaga yana faruwa a wannan zamanin, a yawa
da shugaba alaihi salam wata yasasshen magana, a faɗi kamar tauye darajarsa ko a faɗi wani abu mara daɗi ga janabinsa, to zan ji kamar ina ma Allah bai yi ni a cikin wannan duniyar ba gaba ɗaya. So in ma zai yi ka, to ya yi ka a wani mara ji, mara gani, mara tafiya, mara kaza, wato a yi ka a wani yanayi da zai zo ya wuce kawai, a yi ka a dutse da zai tabbata a wani guri, ko a yi ka a gashi nan dai duk abin da Allah ya na gode, amma dai ban ji wannan maganar ba. So babu abin da ke sa ni da na sanin rayuwa kamar ji an taɓa janabin manzon Allah, ina shiga cikin tashin hankali kwarai da gaske. A abinci me aka fi so? To gaskiya ni zuciya na wato wani irin zan iya cewa ko ban da wayo har yanzu na kasa rarrabe wannan, an sha min tambayar nan, na kasa rarrabe ne menene abin da ita zuciyar na ta fi so. A gane yanzu muna cikin magana da kai, ka zo da gurasa, ka zo da nama, ka zo da kaza, to kowanne abinci zan kallo ya annabi ke son sani, gwargwadon yadda na ji shi ga annabi gwargwadon yadda Allah zai samu son sa wannan lokaci. Ko na ji an ce maka annabi na cin gurasa, to zan kalli yaya ya ci ta, shin wannan ce ko wata ce daban, irin tamu ko ko akwai irin ta, irin wannan abubuwa din. In ka ce a annabi na cin nama, zan gano alhamu habba ilahi min ghairihi wa yaqulu innahu yazidu fi sami samayina ni, ko so irin wannan abubuwan kawai gwargwadon annabi na san ina shan kankana, annabi na kaza, so irin wannan abin shi yake hana ni zabar ni ko menene na fi so. Irin annabi na san kaza, ina san shi gaskiya. Kayan sawa ba? To ni da yake 90% na kayana ba nake dinka ba, annabi nake ba ni. Na san zaka fahimce ni ko ba fahimtar irin mutane ba, yawa zaka fahimce ni ba a majazin magana ba a hakikata. In nace annabi ke bani sanadinsa, zaka ga ana bani. Hatta tela na da kana zuwa kan dinka ka kai wa tela dinki ko ya bata ma lokaci ko, to amma ni na kai mustawan da teloli na 2, 3, 4 ko 5 ma, wa'anda da kuɗin su suke siyan yadi su dinka su bani kyauta. So amma in san zuciya na ne in za a ban kaya a ban fari, in san zuciya ne in za ka ban kaya ka ban kore, to wannan kayan suna mun gaskiya ina jin daɗin su. Kai ina son fari da koren abu. Menene wanda ka same shi silar yabo wanda ba da ban yabo ba, da ba ka jin ma za ka iya samun shi, wanda kuma ba za ka taɓa manta da shi haka ba? Kaga ban taɓa tsammanin zan je ziyara annabi ba, wannan na gaba don kuma silar yabon manzon Allah ba, wallahi zai wahala a ce, saboda ni aikin gwamnati nake, so ina ma za ka samu ka tara kuɗi in dai ba sa ta za ka ɗan yi ba, ko kuma babban aiki gare ka wanda ya rinjayi wannan buƙatar naka. Sai ka ga a Najeriya ce dai ai karamin aiki ba zai baka ko zuwa ziyara annabi ba, ko adadin da naje a karamar kalla zuwa na 42 a yau da muke magana da kai, kuma ban san dan a yanzu shirin koma nake, kullum a cikin shirin koma nake a karamar kalla. To amma 42 nan wato guda 13 a 15 shine na biya da kuɗi na, sauran gaba ɗaya bani akai. To zaka ga in ba yaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ko sai ka ga titiwa da zo tafi ba. Na'am, kuma sai yanzu ba manzon Allah ne. Hakan ita mata ta mai rai da kasida ko ita ma an biya mata akalla sau 5 misali. Ta je 3-2 ba su tafi ba. Za ta tafi kuma kwanan nan. So duk wannan menene sana shine yaban sayyidina Rasulullahi. Sana ko wani abu da zaka ga sanadin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda duk baka yi tsammani ba. Kowane irin mataki a rayuwa, kowane irin mataki yau yaban manzo Allah ya kai ka matakinsa. Babu wani mutum ko arni ko musulmi, babu wani mutum talaka ko basaraki, babu wani mutum mabiyi ko mai mulki, duk girman kujerarsa wanda in nace ina son hada magana da wani zan rasa yadda zan yi. Zan rasa wannan tun daga na ƙarshen kololuwan kankanuwar daraja zuwa kololuwa. Ina nufin kowane office har na shugaban kasa in ce zan yi kaza, Allah ya hana ni yadda zan yi wannan abin cikin 'yan lokaci kankani ba zan sha wahala ba, Allah ta'ala zai. Kuma kan sa hurɗa da wanda ya fi ka sai ya ga yana neman ka. Ko ina yin wani baiti wani kasida, wanda ya fi mu ya so mu ya bi mu
wallahi annabi ne ba mu ba. Tasarrufin da yake a cikin mu suke gani dan mu ba mu kai ba mu bane. Annabi suke hangowa sai su girmama mu saboda manzon Allah. Sai ka ga wanda kake tsammanin a shekara ya fi ka, a daraja ya sha kanka, ko a mutuntaka ta al'umma haka ana bashi mutunci fiye da yadda ake baka saboda darajarsa. Amma sai ya taso ya zo inda kake. Ina fata ka fahimce ni. In ilimi ne sai ga professors na zuwa gurinka. Sai mutum ya zo kuma yace a ƙasa bai zauna ba zai zauna kujera kusa. Sai dai in kai ka sauka kai ma ka bi. Sai ga shehin malami babba mai almajirai mai kaza mai tafsirin Qur'ani ka wanda ko ta ina ya fika, amma sai ya zo gaban kai ce a ƙasa zai zauna ko wani abu. Sai ka fashe da karsa wannan wani irin karamci ne ba kai bane annabi. So wannan yaban da muke sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sa yana sarrafa zukatan masoyan manzon Allah ne. Son da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa sai su mutunta ka dan annabi. Sai kaga wanda ka fi baka kai shi komai ba zai sonci, amma kuma yana nuna cewa ka makafi shi. A ƙarshe wani sako kake da shi ga al'umma baki daya? Haka. To, ni sakon da zake da shi wanda kullum shine sakona, musallama wa manzon Allah. Mu yadda ba mu iya ba sai abin da ya koya mana. Mu yadda ba mu sani ba sai abin da ya kama mana. Mu yadda ba mu da shi sai abin da ya ba mu. Mu yadda ba mu gani sai abin da ya nuna. Kar mu ji sai abin da manzo Allah ya faɗi, kuma kar mu ji sai inda ya aike mu. Wato ka yadda babu kai sai shi. Abin da Nabi ya zo da shi gaba ɗaya shine rayuwar mu. To za mu zo na lafiya da Allah. Ko ba wai zaɓi na san zuciya. Yani yanzu aka tambaye ka me yasa Allah ya yi ka, abin da za ka fara ɗauka, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta. To wannan shine kuma babban abin da ke mai da mu wasu irin halitta. Zan ga cewa idan na zalunce ka, na cutar da kai, ko da magana ne, kuma na je ni ta sallah ko ne ta azumi, shikenan na ci bulus. Ƙarya ne. Aya ɗaya ka tsallake a farko, shi yasa ka zo nan gurin ko ka tsallake inni ja'ilun fil ard khalifa. Zan sanya halifa na ne a doron ƙasa. Da za ka ji kanka a halifan Allah, to da za ka zauna da mutane lafiya. Da haka a kalli manzon Allah a yadda Allah ya aiko shi. Me yace? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun aika ka dan kai ne jin kai ga duk wanda ba Allah ba. Mai jin kan nan sai ka fassara ayar da hadisinsa. Ko bu'ithtu li utimma makarim al akhlaq. Aiko ni akai dan in cika kyawawan dabi'u. Wannan kaya dabi'un zaka ga ya suke, sai ka ga wani irin mutum amma yana son makiyinsa, sai manzo Allah yana bawa wanda ba zai iya bashi ba, yana taimakon wanda ya cuce shi, ya yaba wanda ya zage shi, ya ziyarci wanda bai zuwa inda yake. Ba za ka taɓa ganin wata halitta ba sai an dai. To me muka kufa daga cikin wannan? A irin wannan ne na makarimul akhlaq din zaka ga an gaya mishi ga wanda ta azumci rana ta sallaci dare. Wato duk wani inda ake buƙatar a yi azumi tana azumi, duk inda aka kwaɗaitar a yi sallah tana yi, amma laifinta shine tana cutar da maƙotanta da harshenta, kai tsaye ce ‘yar wuta ce. A irin wannan ne zaka ga cewa ga wata kuma baqiyan saqat kalban, karuwa ta ba kare ruwa ta shiga aljanna. To me zaka haɗa nan? Addini al-mu'amala. Mu gane annabi aka. Mu'amala shine addini. Za ga mutum ya tara ilimin addini a kwakwalwarsa, ga shi da gaske ne tartar karatu na fita, amma da an ɗan jarraba shi da wani bai bi ka ba a cikin mutane, sai ya ga kansa ya kasa ganin annabi. Ko da wancan ɗin fa yana bin manzon Allah, mimbarin da annabi ya ce ai hudu ba a kira mutane zuwa Allah da shi zai amfani ya mai da martani ko har ta kai ga yi kasafi ya kage don cutar da abokin rigimarsa. To da ya ga annabi a rahmatul lil alamin da sai sassautawa wani. To akwai albishir da za a yi wa masu sauraro na yabo a kai. Gaskiya ne, akwai kasida da nake yanzu haka, duk da ban san wata ta riga wannan program din fita ko ya riga ta shirye matsari ba. Bijahika ya rasulullah, shikenan amshinta. Bijahika ya rasulullah, wato zan roki Allah ne da alfarman manzon Allah abubuwan da nake so rayuwata da mutuwata da bayan mutuwata su zama.
shine abin da nake tattali a ƙarjina, kuma yanzu haka na fara rubuta kasidar. A yanzu ma maganin baiti ɗaya kurum ne. Sama kowane lokaci za ta iya zama complete in Allah ya so yarda. To muna mutane albashir da abin da duk zan roƙa Allah ya sa su ma ya tabbata a kansu. Dan na sa abin da kowa yake so ne, kuma muna fata Allah ya ƙara zaunar da al'ummar Annabi lafiya. Rabe-rabe da muke da na harasa suka karkasu, Allah ya haɗe mana su guri guda, musulunci ya samu ƙarfi da ɗaukaka, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Matasa da ba su da aikin yi, Allah ya ba su aikin yi. Sannan matan aure da ke gidajensu, Allah ya riƙa musu. Allah ta'ala ya mai da gidajenmu gaba ɗaya wato kamar aljannar duniyarmu, shine gurin kwanciyar hankalinmu. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan gidan talabijin na Mikiya shi ma Allah ɗaga mana darajarsa. Allah ta'ala ya fifita shi akan kowanne ma zan iya cewa bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma zalika ala Allah bi aziz.